Auta MG Boy shahararren jarumi ne dai wadda ba za a manta shi ba, ya jima yana fafata zafafan waƙoƙi a masana'antar nan ta Kannywood, yayin da yake fitar da shahararrun zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta, waƙoƙin da suke saka kowa su yi nishaɗi kuma su warwasa. Yayin da ƙwararren jarumin nan dai wato Auta MG Boy ya tsaya tsayin daka domin ya ga ya nishaɗantar da dukkan masu sauraron shi domin su fahimci wannan waƙarsa masu zafin gaske. Domin ya nishaɗantar da dukkan ilahirin masoyansa a cikin wannan shekara ta 2023, ya taƙarƙare ya cije ya fitar musu da wata zazzafa mai zafin gaske. Domin nishaɗantuwa da wannan zazzafar waƙa mai zafin gaske, ka biyo mu a sannu a hankali tun daga farko har zuwa ƙarshe ta hanyar bin mu, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske, don ka kasance baƙo kenan. Idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku wa'annan zafafan waƙoƙin masu zafi da nagartar gaske, domin ku nishaɗantu da wannan shahararren haziki kuma jarumin gaske, wato jarumin gaske kuma haziki fasihin gaske wanda ya jima yana fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da nagarta. Auta MG Boy shahararre ne kuma jarumi jajirtacce, domin ya tsaya tsayin daka ya fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta, domin ya nishaɗantar da dukkan mai sauraron sa. Ya jima yana kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙi masu nau'i daban-daban, waƙoƙin da suka jawo hankalin ra'ayoyin mutane masu yawan gaske, yayin da wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Auta MG Boy ya tsaya yake fafata kalamai masu zafi masu zaƙin gaske, domin ya nishaɗantar da manya-manyan mashahuran masoyansa baki ɗaya na duniya. Mai sauraro, kada kuma ka sha'afa ka shagala ka manta ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske, don ka kasance baƙo kenan. Idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku shahararrun manya-manyan zafafan waƙoƙinsa masu zafi da nagartar gaske, domin ku ci gaba da nishaɗantuwa da wannan shahararren jarumi dai wato Auta MG Boy, wanda duniya ma ta riga ta san haziki ne kuma jarumi jajirtaccen gaske wanda ya kai kira shi da jarumi, domin ya jima yana fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Yayin da wannan shahararren hazikin jarumi dai wato Auta MG Boy ya fitar da wata zazzafar waƙa mai zafin gaske, waƙar da ta jawo hankalin manya-manyan mashahuran zafafan mawaƙa masu zafi, wanda suka jawo hankalinsu zuwa kansa domin su ga wannan shahararriyar waƙa